Assalamu alaikum, barkanku da shigowa SS Technology TV. To wannan bidiyon mun zo muku da wani sabon platform ne wanda kowane kuma wannan platform ɗin na gwada shi ana samun alheri da shi sosai. To za a ajiye muku link ɗin a description. Kuma ce kan shiga cikin bidiyon ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda zaran mu ɗora sabon bidiyo zai zama kai tsaye. Da Allah in bidiyon na burge ka danna mana like sannan kai share domin sauran wasu amfana. Ku shiga cikin bidiyon.